Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya. Sunana Adam A Zango, shi kuma sunan shi Abubakar Wasili Shadda Giant. Baka ba bata lokaci, babu jira. Ku shiga YouTube, ku tafi channel din Abubakar Bashir mai Shadda. Shadda Global Resources. Yawwa. Muna nan mun saka muku episode na farko daga cikin fim din Sahiba. Wanda ni ne na ɗauki nauyi, ni ne na shirya kuma ni ne na bada umarni. Masoya da yawa suna ta mun magana daga jiya sakamakon yadda fim ɗin ya fito da yanayin karɓuwar da ya samu da abubuwa da yawa da yanayin yadda ake cewa Mubarak ya yi wanda dukkanin sauran jarumai. To jama'a fim ɗin yana nan fa. Yana nan akan YouTube ina mai suna mai Shadda Global Resources. A yanzu aka fito ku kalle shi a duk inda kuke a faɗin da za ku iya ganin sa. Domin ku ga wainar da aka tura ranar ɗaurin auren Mubarak aka fasa ɗaurin aurensa aka ɗaura da wani. Ba ɓata lokaci. Na tabbatar da kun gani. Ni ma da na fito a cikin fim din na sha mamaki, na burge kaina da kaina, kuma zan burge. To jama'a inda kuna son burge ku kuje ku kalla. Haka yanzu na Sahiba episode 1 ba ta lokaci. Ba ta lokaci. Kai